akwai wani mutum da ya karbi kuɗi a hannun wani. Annabi alaihi salatu wasalam ya bamu kissar a cikin sahihul bukhari da muslim. Ya sauka a wani gari sai bukatar kuɗi ta same shi, kuma shi bai san kowa a garin ba, saboda haka sai ya sauka gidan wani mutum da ya ga alamar mutumin kirki ne. Ya ce masa ba ni aran dinare 1000. Wannan dinare 1000 fa kamar yanzu ka ce miliyan 97 ne, daidai yake da dinare 1000. Baka san mutum ba, bai san ka ba rubutu ba takarda, kawai faɗo maka gida ya ce ranta mun miliyan 100. Ya ce to waye shaida, waye kuma mai lamuni, in baka kawo mun ba wa zan kama? Ya ce Allah ne shaida kuma Allah ne mai lamuni. Shi ko mutumin shi ma ko kasadaye ko imaninsa ne kai, ya ce to shi kenan ga kuɗin, ya ɗauka ya bashi akan zai damu da shi rana kaza lokaci ka. Ya bashi kuɗi bai san shi ba, shi kuma ya karɓa ya tafiyarsa. Bayan ya je ya amfani da kuɗin, ya je garinsu, sai ya ranar da ya sanya zai dawo da kuɗin kuma sai ya rasa jirgin ruwa, kuma akwai tsakaninsu akwai teku tsakaninsu, tsakanin wannan garin da wannan garin akwai ruwa da dole sai ka hau jirgin ruwa za ka tsallako ka zo nan garin. To sai zama ranar da ya alkawarin zai kawo masa, shi kuma ya zo bakin teku yana jiransa, shi kuma a ranar wata jaraba ta Allah sai ya rasa jirgin ruwan da zai tsallako da shi. To shi kuma yana tsoron wancan mutumin da iyadda Allah ya zama mai lamuni, Allah ya zama shaida, kada ya ga yau din nan ta rana ta faɗi ba kama kuɗinsa. Sai ya ɗauko katako, tunda katako baya nutsewa a cikin ruwa, sai ya ɗauko kuɗin nan ya kulle su a jikin wato tsimma. Ya ce ya Allah, yau na karɓi, yau muka yi alkawari da mai kuɗin nan zan kai masa, kuma na san yana can yana jira na, ni kuma gashi na rasa jirgin ruwa. Allah, yadda ka zama kai ne shaida, kai ne mai lamuni akan kuɗin nan, to Allah ka kai masa kuɗinsa. Sai ya ɗaure wannan kuɗi a jikin katako, ya angiza katakon, ruwa ya ja katakon ya tafi da shi. To shi ma anan ya yi wani abu mamaki, wato imaninsa da yardarsa da Allah ya kai cewa zai iya tura kuɗi a kan ruwa ba tare da kowa ba, kuma yana jin Allah zai kai kuɗin nan. Kuma abin mamaki sai Allah ya amsa masa wannan addu'a. Shi wancan yana bakin ruwa yana jira, shi kuma yana nan ya tura jirgin ruwa, ya tura wannan katako kuma igiyar ruwa ta ja shi yana ta tafiya. Shi kuma ya ga har rana za ta faɗi, bai ga alamar jirgi ya zo da mutumin ya kawo masa kuɗi ba. Sai ya haƙura zai tafi gida, to sai ya hango wani katako, iska ruwa tana kaɗo shi tana kaɗo shi. Sai ce to maimakon zaman da na yi ta jira in tafi a banza, bari na ɗauko wannan katakon na kai shi gida, ko iyalai sa samu katakon da zai amfani da shi. Katako yana zuwa sai ya ga ɗauri a jikin katakon haka, sai ya kwance kawai, sai ya ga kuɗi na zubowa, ya kirga ga dinare 1000. To shi bai sanya aka yi ba, ya dai ga katako, sai ya je ya ajiye wannan dinare 1000, ya kulle shi a jikin tsimman da ya gan shi ajiye ajiye. Shi kuma wancan duk da ya roƙi Allah cewa ya isa wa da mutumin nan kuɗinsa a wannan ranar da suka yi alkawari, to amma ba shi da tabbas Allah ya amshi roƙonsa kuɗin nan sun je, ko kuma sai sake kirgo dinare 1000 da ya samu jirgi, ya tsallako teku ya zo ya samu mutumin a gida. Ya ce ni ne mutumin nan da na ranci dinare 1000, kace waye shaida ta, na ce Allah, kace waye mai lamuni, na ce Allah. To ranar da muka yi alkawari da kai, na nemi jirgin ruwa akan ya tsallako da nin kama kuɗinka, amma ranar ban samu jirgi ba. To sai na samu katako na fafare shi, na zuba kuɗin, na ɓulle da tsimma, na turo katakon. To katakon nan in ya zo ka same shi, to wannan kuɗin da ka gani a ciki dinare 1000 ni ne na turo maka da su. In ko baka ga wancan ba, to ga wani dinare 1000 na zo maka da shi. Wato da yake shi ma wancan mutum mai amana ne, sai ya ce lalle na ga katako da dinare 1000. Hakan wani ne yanzu shi ma zai iya nuna rashin amana, ya ce to kai banda mawakaci ne kai, ni da na karɓi kuɗi hannu da hannu, sai ka je kuma kai ka ɗaure a wani katako, to katako yana magana ne? Ni ban gani ba. Zai iya yin haka. Da haka ma ake gani, to a cikinsu wane ne ma ya fi amana ne? Da shi wannan da ya karɓi dinari 1000 wajen miliyan 100 kuɗin Najeriya, ba tare da shaida ba, ba tare da an san shi ba, ba tare da lamuni ba, kuma ya je dawo da kuɗin. Sannan da kuma shi wannan da kuɗin suka zo masa ba ta hanyar hannu da hannu ba, amma kuma ya tabbatar kuɗin nan ya same su ba tare da ya yi inkari don a ƙara masa wasu ba. Da haka aka ce dukkaninsu waɗannan su nuna mutane ne masu amana tsakanin mai karɓa da tsakanin mai bayarwa, duk sun nuna mutanen kirki ne su
kuma sun san abin da suke yi.